Barkanmu da warhaka. Barkanmu da zuwa ajin koyon turanci. Yana da kyau mutum ya mana follow ya mana like. Wannan bidiyon kwata-kwata bai wuce minti 1 ko 2 ba. Saboda haka yana da kyau ku tsaya kai ku kalla kai ku wuce. So akwai abin da nake so mu fahimta, menene wannan favorite? Favorite yana nufin abin da ka fi so ko kuma ka fi kauna. So mukan yi tambaya da yawa akan me favorite din nan. Saboda yanzu misali kana tare da abokinka ko kuma wata sabon yar barin ce budurwa ko kuma wata wanda kuke tare, kana so ka tambaye ta irin menene abin da kika fi so, da aka so ka ji me ta fi so domin ka kiyaye ko kuma ka dinga yi din ka dinga, ko kuma mata da miji, what is your favorite abu? So shi yasa na fara kawo muku wannan me favorite din. Favorite yana nufin abin da ka fi so. Zan iya cewa tambayoyi da yawa akwai what is your favorite da aka iya ce what is your favorite food anan yana nufin abinci. Wani abinci ne kika fi so ko kuma wani abinci ne ka fi so, za ku iya wannan tambayan. So favorite anan shine take damu, shine abin da muke so mu koya. Favorite yana nufin abin da ka fi so ko abin da kika fi so. Zan yi tambayan what is your favorite food ko kuma what is your favorite movie. Movie yana nufin fina-finai. Wani fim ne ya fi miki ko ya fi maka ka fi so. Kun gane ko? Kamar ni zan ce Mortal Kombat ko kuma Prison Break. So what is your favorite movie? What is your favorite food? Za mu iya tambaya kuma what is your favorite color? Mata suna suna da color, kowa na da irin favorite color nashi da yake amfani da shi ya fi so. So color anan wani color ne kika fi so. What is your favorite color? Ko kuma what is your favorite food? Abinci. Color yana nufin kala, food abinci, music movie yana nufin films da sauransu. Akwai kuma music wani waka ne ya fi burge ki ko kuma wani waka kika fi so. So in aka maka irin wannan tambayar za ka yi ansa. Thank you very much. Sai mu haɗu a episode na gaba. Ni da ku Idris. Bye bye.